ma dalla yawa ya san babban kidan sarga da sauro ana shagaban ta zuru da su goro ana rera baituka na da na tsaro na ci gwalo ban tabo ciki na yi haro yawa da dan sakaran har wanda ya turo kama da bambanci babba da yaro kamar makwarwa da su mauro ko kuma masara ita da su gero ko ka dauki shata da su ɓairo ka san ko ai da bambanci a walla ya so ya ci banza sai gashi kuma ya tashi ga banza bai kai ko ina ba yaro sai izza nasarar gawuna ya tumbushe gwaza ya lashe kuramari yawa banza ba ta samu ba ɗaya kura 30 bai kai ba mashe wuyansa bai isa yanka ba bai isa sankaran da zafi sosai ba kujera ta gona a yi ba wasa ba kai ba a majalisa ta tarayya ce ba ba kuma ta karanci amomi ne ba balle ka ce ba za ka ji tsoro ba gashi an buga kuma baka kai ba sai ga auna sai ga auna yawa ga waziri da baitoci idan makeri yaro da kawaici ni ne na gawuna mai hana barci a gwamnan Kano kaɗan nan gaba minci sabon na jiniyo ne ɗan baba na fi uba ga zari ba jiniyo ba zai canja hali ba kai shi ya ce a yau haka baba shi ya ce in an zo a ci banza kai banza ba ta samu ba ya ku jama'ar Kano bura mari ya kammala saura general zabe ko can general zabe na sirga wanda za mu zaba mu yi karto an zo a ci banza ba ta samu ba bura mari ya kammala an sirga da sauro na sirga wanda ya ci zabensa na farko an zo a ci banza ba ta samu ba firamare ya kammala an sarga ba sauro na sarga wanda ya ci zabensa na ce yaro ya so ci banza haya banza ba ta samu ba daga ta ga wanda ya tunzura da dan na isa sauro dibtin ganduje ya ci zabensa na farko an zo a ci banza ma dalla firamare ya kammala an sarga ba sauro na sarga wanda ya ci zabensa na hai farko to da farko Allahu zan kira shi yayi kowa an zo a ci banza wanda shi yayi mai rai jim kadan ya zama gawa banza ba ta samu ba gawa da ba mini bai tukan su je kunnun kowa an zo a ci banza na miƙa sakoncin zabe ga kanawa da na dauko an zo a ci banza banza ba ta samu ba firamare ya kammala an sarga ba sauro na sarga wanda ya ci zabensa na farko to ka ƙara salati ga wani da bawan da ka aiko yawa an zo a ci banza kuma zo na sannadinsa ne ni na yi karko banza ba ta samu ba to har hali har sahabihi sun faɗi sako an zo a ci wanda banza kai kace yan aljanna ne mai ki zai shiga na rako an zo a ci banza banza ba ta samu ba firamare ya kammala an sarga ba sauro na sarga wanda ya ci zabensa na farko to ashe samu rafumi baya taushe da giwa an zo a ci banza kamar ni sha daban ne da na wawa banza ba ta samu ba kuma akwai bambanci biya na taushe da kuɓewa an zo a ci banza lissafin duna ne da yaransa na ɗau
shi dan halaka ba zai manta gida ba. An zo a ci banza. Wanda ya saba abun kwarai ba zai canja hali ba. Banza ba ta samu ba. Kamar Nasiru Gawuna da bai saba fushi ba. An zo a ci banza. Mai nasara shi halinsa a gidansu ya dauko. An zo a ci banza. Banza ba ta samu ba. Firamare ya kammala an sargaba sauro. Nasiru Gawuna ya ci zaɓensa na farko. To sabon bidiyo ne ba zan yi faɗa ba. An zo a ci banza. Na biyu na bai saba fushi ba. Yawwa. Banza ba ta samu Ya ce ba. na warware kullum su gane banza ba ta samu ba. An zo a ci banza. Ga Nasiru Gawuna ya ci zaɓensa na farko. An zo a ci banza. Banza ba ta samu ba. Firamare ya kammala an sargaba sauro. Nasiru Gawuna ya ci zaɓensa na farko. Asha! Yawwa. Ai, wa ya faɗa maka? Bar na gabas kake. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata da Nasiru Gawuna ya ci. Wa ya faɗa maka? Bar na gabar take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasiru Gawuna Nace ya in ci. kai wa ya faɗa maka? Wai bar na gabar take. Gashi wanda da tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata da Nasiru Gawuna ya ci. Wa ya faɗa maka? Ma dalla. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasiru Gawuna A ya ci. cikin baitocin da zai yi yau da akwai tambaya. Wai da magi da gishiri waye yake gyara duniya. Bayan maganar daudawa bakar da kuce in tsaya. Balle na mashi da ke saka ko ba dandano a ci. Wa ya faɗa maka? Bar na gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasiru Gawuna ya ci. Idan ga mota a gari ta ya zan tafiya kasa. Kana kowa aka bashi yake karba shi zai rasa. Ai na ma dai an jima mu je ko sun bisa. Sola da 'yan takararsa karadi zai hana su ci. Wa ya faɗa maka? Bar na gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasiru Gawuna ya ci. Kowa ya ga damisa tana da alamar fada. A yi mini yar dariya ya fi a yi min shuda. Ku dai galibiri mu da banza a samar kada. Domin shiga wanda jandaral ne ya rage kawai ya ci. Wa ya faɗa maka? Bar na gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasiru Gawuna ya Ta ci. zafin nema ba za ya kawo samu kam a nan gaba lema da kayan gwari za su yi ragam. Ta sai dai su ji gobe mun ci zabe kawai kwazam sai mun toshe mai yaudara ko ɗaya ba mu san su ci. Wa ya faɗa maka? Bar na gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasiru Gawuna ya ci. Ita bai jawara tana da kyawu sai yaudara. A to kuma sannan gashi jahira ba ta gudun kira. Misali kan zula ne nake ba ku ko an kara. Domin ko dan farfaganda ne ku shaida mazambaci. Wa ya faɗa maka? Bar na gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasiru Gawuna ya To ci. kai ne yaro a ya turo ka ja fada. Kuma ka san ba ka awa hakan ka tara da gashin kashe ka tun jiya har kashin gida. Rashin tarbiyyar ka zai hana a komen banka karaci. Wa ya faɗa maka? Bar na gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasiru Gawuna ya To ci. sauko da bukuku a gaban za ta makaranta. Kai da yaro bana kai wa kanka sai in ka koma jira. Kai mugun lissafi da shawarar wasu 'yan da fara. Aiko sun kai ka sun baro su hana ko ina ka ci. Wa ya faɗa maka? Bar na gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasiru Gawuna ya ci. Kun san nono yana alga mai kogo ne. To wuta ko kun san da ai makera makiran da ne. Wasu na cewa wai izula ya san takonsa ne. Gaban zaden kar ku manta dai komai na da lokaci. Wa ya faɗa maka?
gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasiru Gawuna ya Ai ce. masu dafan kashi suna fama da jira, da kaga mahauci ruwa sai dai wata kadara. To karshen kirga ku kaga baya wuce gidan tara. A faɗi magana nan da can ko wannan ai sai maku da maci. Wa ya faɗa maka? Bar na gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasiru Gawuna Da ya ce. madubi ne za ka san kaman nan kai aiki, kuma tsuntsu baya da kwaliti in babu buge. Kowa ya kira ruwa a ƙarshe shi zai jike. Yaro ka jawa kanka da can ka tsaya kila ka ci. Wa ya faɗa maka? Kai bar na gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasiru Gawuna ya Ashe ce. sauro ya yi kanta karya ba sa wurin dangana surga wanda ya ga ƙarshen ɗan kulu. A sunaye na fahimci ai hawa ce kulu. Fagen magana ba a badda mu in za mu iya borci. Wa ya faɗa maka? Asha. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasiru Gawuna ya ce. Garin banza yana a lungu gefen gini, domin ko a farau-farau yakan kare na sani. Maganin mai mantuwa a kullum ka yi mai tuni, idan dai ka yi haƙuri ko daren ai za ka kai gaci. Wa ya faɗa maka? Bar na gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasiru Gawuna ya ce. Idan dai da haƙuri ake samun ɗaukaka, to ai ko na sun riga wuna dole ya haɓaka. Domin ko a Kano ba kamar sa ku duba duka, shi yasa shi komai yake bukata nan take za ya ci. Wa ya faɗa maka? Bar na gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasiru Gawuna ya ce. Rabo na asara ya sanya yaro ya yi jayayya, wanda ya saka ya yi ciki biya wanda cire kaya. Na yi mamakin takararsa har sai da na yi tambaya, da gawuna za ya kara ima abinda yana mahaukaci. Wa ya faɗa maka? Bar na gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasiru Gawuna ya Da ko ce. dan kamshi a so turare Haji Nasiru. Kyan halin gawuna ne yake wa makiyanai makan. Ga amana ga haƙuri nagarta kuma zahirin ko gwamna kan dutse ya faɗi gawuna ne madambaci. Wa ya faɗa maka? Bar na gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasiru Gawuna ya ce. Galiban sai na ibi kujerar gwamnar Kano. A zaben mu na gobe walla sai mun cinye Kano. Yan kayan gwada har da yan PDP Kano. Sai mun musu zirgidar ko kasula a gefen su ba su ci. Wa ya faɗa maka? Bar na gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasiru Gawuna ya Sai ce. halin gaida yan gidanmu na halaliya. Da farko ga unguwar gini nan dai yaya. Yanzu na matasan gwamna ai ka sha tambaya. Unguwar gini bajin sa tilas na yi kafiya. Zan zo mu haɗu da kai ka sami ni katin waya. Idan ko jini yau ya ce na bi ka na mama a giya. Uba ɗan Zainab yana ina ne ko ba ya ji. Uba ɗan Zainab ya san da ni ba ya jan aji. Mansur gawun na gaisuwa ta tabbata. Amma kullum in na zo kana amini layar bata. Ga Musa ya walla hamdala sai baitin nake. Shi jagoran ne Musa alhairi yake. Alkina na Abdullahi suna ne na rike. Sai na zo har falon kadan in ga ya kake. Ibrahim dan yaro mai amana ne na san. Ibrahim dan yaro bai gudun mai tuni. Alhassan alale dole ne na dai yi maka mai tuka. Mai girma Alhassan gaman ya ka ɗaukan. Ga bashar mai sango da na shigo sai ya yi magana. Ni in ka mini daren da
yaro kiɗi ga Abubakari Musa dike kai SSA kake a fannin midiya na gawuna kullum ka dake ina mance da addini sai ina rera maka baitin ka yana zuwa da karfi sai na maka ga me cirbi da ni dake amana ce na sani zulfawu ki cewa anti zahra ina tuni ga yar gazki Khadija baiti kanki da sauti sama yar gazki amana ta ga wani bariyar zuma to sakon na jidiyo ne yace na yi baitika na biyu na murabbu ya saka maka ko ga wani ma na fahimci kaunar da yake maka ta fita sauran Allah ya sa ranan jannar almuti ma dalla